yau in muka dana wada gobe. Assalamu alaikum. Me sana'a? Ina da tambaya. Wai shin da karfa idanuwanka me ka gani a makanta? Wallahi da na rufe ido ban ga kyau a makanta ba. Me yasa? An ji kunya. Kunya kuma ta me? Tun mahaifina yana da rai ba a taimake shi ba, ba a yi man rana ba. Ma kuma me sana'a al'umman mu ta da ai suna taimakon al'umma. Amma al'umman mu ta zama wani iri yanzu. Allah ya shirya mu. Anya kuwa me sana'a? Menene hujjarka? Me za su yi a gani? Me za su yi a fada? Shi ake yi. To yanzu me sana'a a gurinka me muka zama kenan? Muna so mu ji daga gari. Mun zama jangwala gwada wanda baya san nasa. Mai din me kawo magana ne? Ban sani ba. To fa, al'umma ku yi hakuri, me sana'a ya baro ta fa. Kai, kamar Allah isa duk wanda ya hakuri baya kaunar Allah. Cikin ku bana son wani ya hakuri. A dafa na a ci.